so ba za ni gaza ba. Gonar dukkanin alkhairatu cikin ta zan shiga in yi kamtu. Dukan abin neman zan samu cikin yakinin zan wadatu. Rabu kai masaya daga so mahi zunubu ka saya amintu. Da gamsuwar duk abin da na miƙa sirrinsa ban cire ko guda ba. Batuwa ke na mafi kusanci ɓangaren jinsin makusanta. Mala'ika Jibril kenan duka girma ya ɗarata. Shugaba ga mala'iku ne wanda ya fi gaban kwatanta. Hidimar da ya yi wa ma'aiki yanzu gaban gina ɗan faɗi ba. To da fari dai shi Jibrilu an sani shi mala'ika ne, shi ya zamto shugabansu dukkaninsu suna ƙasan ne. Shi yake sauko da sako daga rabu zuwa mutane, ma'ana gun annabawa waɗanda du Allah ya zaba. Mala'ika Jibril shine malamin duka annabawa, malami a gurin manzanni. Rabbi ya yi masa baiwa duka sirrin da za a saukar gunsu shi ke bayyanarwa. Babu aya ɗai da ta zo ta da Jibrilu bai kata nan ba. Ya yi wa annabi hidima da dukan komansa gwarzo. Ya yi zariya a gurin ma'aiki ga kiyasin yadda ya so. 124 adadin saukarsa ga manzo, da 414 ne ruwayar bata karkace ba. A cancanta na maka bege Jibrilu ko ban faɗi ba. Gudunmuwa sosai ga bayar musuluncin mu bai tsaya ba. Ina da jinjina a gare ka da godiya gun kaban ciki ba. Sai na yaba maka yan uwanka makusantan jallaraba. Mala'ika Mika'il sannu mai kula da ruwan sama kenan. Ruwan sama wanda za a yi shi yake da kula da wannan. Adadin shi da inda za a yi zai raba shi a duniyar nan. Ko dugo zai kauce layi ma'aikatansa ba za su bari ba. Sai mai kula da dukkanin aiki wanda muka yi mai kyau ya rubuta. Mala'ika raƙibu kenan take yanke yake zana ta. Sai mai rubuta aiki mummuna amma na shi yakan jinkirta. Mala'ika Atidu kenan in ka tuba ba zai zana ba. Mala'ika Munkar da Nakiru matambaya kenan a makwanci. Su ayyukansu cikin kabari ne da tambayar ka akan mahalicci. Gado abin da ya wajabta kanka na dukkanin haƙin musulunci. In ka amsa masu shi kenan, in ka
gaza ba za ka ga kyau ba. Sannan mala'ika Ridwanu shi ma yana a cikin makusantan, shi ke kula da gidan aljanna, sai mai rabo zai sadi da wannan. Mala'ika Maluku na sashi mai kula da gidan wuta kenan, marar rabo zai sadi da wannan, musamman makiyan nan babba. Aikin ka shi ne ɗaukar ruhi, duka halitta na shakarka. Baka da tsoro baka da wasa, ka cika umarnin Allahnka. Ba don biyayya gun Allah ba, da annabawa baka ɗauka ba. Ƙarshe mala'ika Israfil mai kusa ƙaho a shafa halittu, gane da baitoci na